ani far chope ke pache nyiba ke sai am san shom te shiri chope sai yi danin sai yi la shahada zubana mun ba daduwa ya sam jokan na fari sha sam ome ta fari sai jokan o masu wagama dan amugu halin wa sai shedan baban hambala san tsulen waya sai san kadai dokarin shedan san yi biyayye ne ke over san sa zamana ba shi wato anno hosanin obi san san zamana mugu shi sana san san chamba ko chopa usan sanchi muna hurcin san si bi ne ce chope er waya sai am san dute chopa sai to baki obi wa shaba dushu banni ita fashion ke sai Allah ka tushu banni tum chopa zamana san she gushu ban chopa cin wuti dai biyayen am san shi mu suke nufu sai am san je ke ke munu obi jirgin doma ma sai am san ki tiga cine za ya saba Allah ka chopa dum amma nan nufu mu tana da jirgin mu halaka ba annufu annufu wasu san shi son shiri jirgi ko chopa usan nufu yake ya halaka chopa nan zawe ko chopa usan shi ambala san ke daga mugun halin cakan gunun sa san ciye ba ai san ciye ka ta tu ba sanin mugu halsan ba sai sai mun san cene ta abubuwa da jirgin an omenin jihukanin faramse wayantar motsa masan ba tana da jirgi annufu an o masanin nufu san tana da jirgi an dauke in sun zuba chofa an dauke in sun son ba za ya sha don shi ba sun za ya sana dilo sun son wa warga jirgin suna wure Nuhu di da larwe jirgi ma dongam sun ba zuba sai shuban sun son ran sana ma ɗayan sun son mu baho mallake coba wa zuba ta mun yi wa an shuban shi tanan da jirgin ba an dabbobin kaba san halaka annahu annahu wasu sani lafi da jirgin ibu coba ya dan da zamanin ne sani an mugu nufin hukan nuhu sun yi kare sun yi kulfi ne ta ce coba sun bal mugu ba ya sana yun gabe na hamsin suna cewa ba kai a san mugu sha'anin ci coba suna cewa ma kai kaɗa san dokar kai kuya sun ba dan an tauri zuciyar kai yi hui kai shi ko an hamsin na biya ba hakuncin goce coba dama nan ba bankan shi na nufu tunan girme hamsin ne be shi ba cofe shi a mugu halin bai da akwai hamsin shi shiri ba domin ba ce cuma nufu an nufu wasu sun tana da jirgin samara yeso almasihu ben na hamsin abu fitima ma ba ta nana maram wasan ba da wasu sanai sun hakuncin ba ka tuba sun gama su sai shi sun ya kai yeso ki tike ta ganga mun fiya ba ke shuwa ba ya san shuwa ne musu in sa konkosu ga alhaka ta nata laruya ya ba kan wuri mai kai laruya ba sai laruya ka laru ga alhaba tsarfa hoyi danin kokara danin yan laru kuwa ba yeso ki tike san tuma ba ke cewa mun laru ga alha ci yeso a tanata